Barkanku da abokan arziki. Barkanku da safiya. A yau na kawo muku wani mining ne wanda legit ne, ina ga aƙalla ba ƙasar ba. Na kai shekara 3 ina yin wannan mining ɗin, kuma ana cirewa ana withdraw. Sannan wannan coin ɗin yana Binance. In ka je Binance ka rubuta tip nano za ka ga coin ɗin a Binance, kuma yana da daraja. Don haka idan farkon zuwan ka ne wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan kar ka yi skipping na bidiyo, ka biyo mu step by step ka ga yadda ake fara mining da wannan app ɗin. Zan ajiye muku link a ƙasan description idan farkon zuwan ka. Abin da za ka yi, in ka taɓa link ya kai ka ƙasa email ɗinka, ka yi creating password, zai kawo ka fuska kamar haka. Wannan shine fuskar mining ɗin. Sai ka zo a nan wurin za ka ringa ganin claiming. In ka taɓa kan claiming zai baka, wani lokaci zai baka amsa kamar ya ce ma 4+4, sai ka amsa. Kana amsawa sai ka dawo nan ƙasa, za ka ga an sa claiming a nan wurin, sai ka yi claiming ɗinsa. A nan za ka na ganin balance ɗinka. Nan wurin shine balance ɗinka. Ga foxet ɗinka, za ka yi karanta foxet ɗin, ce your foxet box increase when you are earning from server or other offer to more you are earning more about booster increase. Sai ka karanta, in ka ga dama ka tsallake. Ga next claiming ɗinka. Your next foxet claiming calculate by multiply the basic claiming value by your foxet. Saura claiming ɗina kenan. Ga earning ɗinka nan kuma kana earning na bonus na 0.40% kake claiming. Sannan ga wurin chat, za ka iya chat da sauran mutane ko invite people ɗin da ka yi inviting har ya buɗe. Za ka ga, kun gani mutane da yawa ne suke mining ɗin wannan a cikin wannan app ɗin, kun gani? Za ka gani da idonka, kun gani? Mutane da yawa ne suke mining. So za ka iya chatting ka faɗi abin da kake so ka faɗa. Kana da wani tambaya ka faɗa. Kun ga wani ya ce insufficient balance, please collect at least 1,000 that the new minimum to withdraw for a level 3 users without any special. Gani sun ce minimum withdraw za ka cire shi ne 1,000 a level 3 kenan. Sabon tsarin da suka ƙara, da bai kai haka amma yanzu an ƙara. Sannan ga shi hi dear friend, hello. Wannan ya ce hello, how are you and neutral on daily quiz. Sai kuma ga wannan ya ce click here every day, complete all the quiz, play game and win lottery da sauransu. Sun ba shi amsa. Moderator su kenan, in ka yi magana zai zo ya baka amsa. Sauransu. Kun ga mutane da yawa suke mining a cikin wannan application ɗin. An jima ana yi. Don haka mining ne wanda yake legit. Ana cewa ba irin sauran airdrop ɗin da muke sai an yi launching za ka cire ba. Wannan already yana da tabbas, an riga an san tabbas ɗinsa. Don haka ka fara. Sannan abu na gaba, bari mu koma. In ka zo ka taɓa kan 3 dot line ɗin nan, zai kai ka asalin cikin sauran abubuwa. Kun gani? Ga leadership board ɗinsu. Kun ga leadership board ɗinsu. Ka san mutane da yawa suna yin wannan mining. Kun ga leadership board ɗinsu. Kun gani? Kun gani? Mutane da yawa suke yin wannan mining ɗin. Mutane ba su sani ba. Kun gani sun ce today mining prices suna ba da kyautan 1 point na coin ɗinsu. Sannan sai mu zo, kun ga wurin withdraw ɗin nan, sai ka zo withdraw. In za ka yi withdraw, ga shi sun ce idan za ka yi withdraw da nano SNO, sunan coin ɗinsu kenan. SNO coin ɗinsu kenan, tip nano. Sannan sun ce ya kamata ka samu 1 million lottery, za ka samu coin ɗinsu
1.18848 za ka samu. So sannan kuma sun ce idan za ka yi withdraw da Dogecoin, sun ce 1 million nutrient shi ne za ka samu 9 point wani abu na dogs. Sannan sun ce ma ga network fee, in za ka yi da wani ne sun za ka caje ka, amma za ka yi da wannan coin ne kun ga network fee 0 amma inda dogs ne kun ga network fee din yana da ɗan yawa gaskiya. Sannan da Litecoin ne shi ma kun ga akwai network fee din shi ma kun ga akwai network fee. Sannan inda Oga ne kuma Oga kwata-kwata shi ma akwai network fee kun gani. Inda aka yi da Bitcoin shi ma akwai network fee. So don haka wannan mining ɗin ana cire shi ba tare da ɓata lokaci ba. So bari mu koma. Yanzu misalin za ka withdraw sai ka taɓa kan, bari mu taɓa kan wannan gwadawa za mu yi ba withdraw ba. Taɓa kansa kamar haka. Ga already ni na yi adin na wallet address ɗinsu a nan wurin. Suka ce ma available amount da kake da shi kenan. Address sai ka zo ka taɓa kan withdraw, kana taɓa kan withdraw insha Allah withdraw ɗinka zai tafi cikin inda za ka yi withdraw. To haka ake withdraw. Kun gani sun ce if your exchanger address, the time receiving your coin may be delayed, we have control over some exchanges expecting transaction below. Suka ce zai iya ɗaukan lokacin ka taɓa kan withdraw, amma saboda suna expecting wasu wallet da yawa da su ma suke withdraw, don haka zai iya ɗan ɗaukan lokaci kaɗan kamun kai withdraw. Ka rinƙa yawan duba nan duk inda ka shiga kan wurin za ka ga ya nuna ma claiming sai kai claiming. To don haka inda ake participating a cikin wannan mining kenan. Sannan akwai wurin game. Ƙara taɓa wurin, ga wurin referral program ɗinka. Kun gani referral program ɗinka. Taɓa enable sai ka zo nan invite friend. Kun gani ina da mutane takwas, suka ce invite friend sai ka taɓa kan invite friend. Zai tura ka zuwa WhatsApp kamar haka za ka tura wa mutum. Sai ka zaɓa inda za ka tura haka sai ka tura wa mutum.